kowa dai yana ji yadda ake kashe kullun jinin musulmi ne ke zuba a ko ina ka buga duniyar nan wa ake kashewa musulmi ne kullun ba yaro karami ba babba ba namiji ba mace ba tsoho kullun kashewa ake amma musulmi ne ake kashewa mu me ya kamata mu a matsayin mu na musulmai idan mu taimaka ma waɗansu ƴan uwana mu wanda ake mu irin wannan kisan idan mu fitar da wannan al'umma daga wannan hali na baƙin ciki wanda muke ciki akwai abubuwan da ya kamata mu abu na farko wala shine komawa ga Allah komawa ta gaskiya mu koma ma Allah ta hanyar tuba ta hanyar istighfari ta hanyar barin ayyukan da muke na saban Allah ai duk mun san abin da Allah bai so wanda muke yi mu ji tsoron Allah mu tuba mu daina laifuffukan da ake a cikin wannan al'ummar tamu wanda musulman ne kuma suke zuwa suke yi abin ba kare bai ci duk wani babban zunubi da ka sani wanda Allah ya taba kashe wata al'umma saboda shi a baya yau wannan al'ummar ana yi kuma ƴaƴan musulmi ne suke musulman ne suke yi masallaci za a zo a fasa fa wanda zai shigo masallacin nan musulmi ne ya san masallacin nan na Allah ne ya san kayan da ke cikin masallacin kayan Allah ne amma bai ji kunyar Allah ba ya dan sanya hannu ya dauki kayan masallacin nan ya je ya sayar ya je ya sayar ya samu kuɗi wani ka rasa ba abin da ke damun shi inverter aka dauka masallaci an kashe kuɗi ko ba sama da 500 wani ya ce ya saida ya biyo dare ya dauka ya ji ya saida wai an bashi 15,000 me wannan wani irin tunani wannan ke gare akan 15,000 za ka yi ba Allah sata to halin da al'umma mu ta kai kenan me yanzu ba a sata a cikin makabarta an yi sata makabarta inda an je wani ya mutu za a je a rufe shi amma wani ya yi ƙarfin hali a nan zai zo ya sata mutum ne zai biya ma kansa kuɗin jirgi ya tafi aikin hajji ana ɗawafi gaban ɗakin Allah amma shi yana biyana sata wa mutane kuɗi mutuwa aka yi an zo an yi irin rumfan nan da ake ta zaman gaisuwa dare ya yi sai na ga an kwashe ta na ce to wannan kwana ɗaya za a yi me ke faruwa aka kwashe wannan suke ce min in aka bi ƙarafunan a nan sacewa ake shi yasa duk dare sai a zo a cire sai kuma da safe a zo a sake bugawa gidan mutuwa gidan da manzon Allah ya ce ku taimaka wa kai musu abinci wai nan ɓarawo zai zo ya sata to wannan wace irin al'umma ce ya Allah zai taimaki irin wannan al'umma ya Allah zai kishe irin wannan al'umma jininta na zuba Allah ya kishinta bayan ita ma ta bar Allah ta saki Allah to mu koma ma Allah shi ne abu na farko idan wannan al'umma tana son samun sauki a wurin Allah ta koma ma Allah in kawai haka muke so mu ci gaba da rayuwa to kowa ya ci gaba da abin da ya ga dama shi Allah ya gaya mana cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim in ba mu canza ba Allah ba zai canza ba abu na biyu shi ne yarda waɗannan abubuwa da suke faruwa mu yarda cewa jarabawa ce Allah yake mana mu yarda cewa laifuffukanmu ne suka jawo mana mu yarda